da shi da dogo dogo ya tarasa ATMBC dogo ya tarasa ATMBC dogo ya tarasa dogo ne ke barka da zuwa wajen gida barka da zuwa kami ko da za a dogo kallo siriya biya da neta hajji musa je ka a yadda wani kuma barka da zuwa bangaren jamus ya ciyama a gafaka da bayan ciyama na shehu garamin nan babu mai mai nama muna godiya habu da habu kai wayo an gana biyu na barka da zuwa lafiya ne garamin nan wala gudata Allah su kawo gurma da guruta garamin nan baba abdul baba abdullahi ko ba na ko sunansa garamin nan mutuwa ATMBC kwade wallahi ba faduwa dogo ya yannu fa habiba mai barka